Salam alaikum jama'a gaba daya. Sha'anin tsaron da yau ne je yake ta dingishi. Mu yi addu'a ga gwamnan mu daina yin fushi. Da yardar Ubangiji kowa zai yi murmushi. Ga sakon Sadiq Yusuf Fadikos na gaskiya. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Sam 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 sam. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ka ba mu tsaro Allah a cikin jihar Niger. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ka ba mu tsaro Allah a ƙasar mu Najeriya. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ka ba mu tsaro Allah a ƙasar mu Najeriya. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Najeriya ƙasa ta ce Niger asalina, batun tsaro na ɗauka shine manufana. Ana kisa da satan jama'a dare da rana. Allahu karɓi roƙon mu tsaro ya zo jihata. Gwamna ba mun shaida kana ƙoƙari. Batun tsaro ne ba shakka kayi yunkuri. Kana ta faɗi tashi ka cire mu sasari. Al'ummar Niger mai uziri mai yo hankuri. Sai mu dau du'a'i mu rike ya zangon ziri. Addu'ar mu Niger take so mu yo kokari. Gwamna ba mun shaida Sadiq Dikos amana ne. Shi ya ce mu yo wakar in kun ji nasiha ne. Mu sanar da al'umma batun tsaro sirri ne. Gwamnati ta Niger na kokari akan wannan lamarin tsaro. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ba mu san yaƙi ko faɗa ba. Ba mu san kisan kiyashi gun al'umma ba. Ko garkuwa da al'umma 'yan jiha ba. Noma da kiwo a yau ba lafiya ba. Yankinmu da ba mu san 'yan bindiga ba. Mafita muke bukata ba rigima ba. Allah taimake ka gwamna bakon jihar mu. Sakonka ne Dikos Yusuf ban rufe ba. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Mu yi addu'a, Jihata, mu aje fada, ba maganar rada. Jihata, Matsalar tsaro Jihata, da ta bijiro, Jihata, mun tattaro, Jihata, mun yunkuro, Jihata, mun zaburo. Jihata, Sabon Dikos. Jihata. Mi haƙuri, ƙasata mi haƙuri. Sabon Dikos. Mi haƙuri, jihata mi haƙuri. Sabon Dikos. Mi haƙuri, al'ummata mi haƙuri. Sabon Dikos. Mi haƙuri, duka mun ce mi haƙuri. Sabon Dikos. Komai idan ya faru ba wai gangan ba ne. Matsala ta tsaro a Niger ba ko in kula ba ne. Gwamna na kokarinsa ba ya kasa ba ne. Allahu ka fidda mu cikin wannan fargaba. Sakon Sadiq Dikos ya ce muku ku yi haƙuri. Mi haƙuri, mi haƙuri. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Al'umma na kuka a birni zuwa ƙauyuka. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ta'addanci yayyawa ina mafita wai take. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. An ɗauke an rike an ɓoye an tsare. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. An karɓe dukiya wasu ma an kashe. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Mun kawo kuka kun Allah rabbana. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Gwamnati na aiki tukuru. Ya
ta ga ta samar da tsaro. Ya Allah samar da tsaro. Ya Allah kuka muka kai. Ya Allah samar da tsaro. Duk wani gata babu ya kai. Ya Allah samar da tsaro. Rashi na tsaro ba mu so haka ba. Ya Allah samar da tsaro. Gwamnati ma ba ta so haka ba. Ya Allah samar da tsaro. Gwamna bago alfajiri. Ya Allah samar da tsaro. Mun san kai da ne na gari. Ya Allah samar da tsaro. Gatan kawai har da gari. Ya Allah samar da tsaro. Jihar Naija mu da do uzuri. Ya Allah samar da tsaro. Mun tuba ya Allah. Amin. Da fama da ya Allah. Amin. Alganiyu ya Allah. Amin. Arziku ya Allah. Amin. Alfatahu ya Allah. Amin. Allah kai ne Allah. Amin. Allah ga bayinka. Amin. Mun kawo kukanmu. Amin. Share mana kukanmu. Jihar Niger ku ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. A gare ka mun ka kawo kukanmu Allah. Mai yau da gobe kai ne gatan mu jalla. Ka iya mana Allah ka rika mana. Amin. A duba mana Allah ka tsaya mana. Amin. Wa muna umaru babu sani da kokari. Lamari na fannin tsaro kokarin ya dan karu. Mutan ƙauyuka da birni ga mu mun taru. Allah shigo lamarin nan na tsaron ƙasa ta. Jihar Niger ku ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. In kun gani ku faɗi kar ku yi shiru, koko da kun ji nan ma kar ku yi shiru. Lamari na 'yan ta'adda ba a shiru. Daga kun ji wani motsi ku sanar da gwamnati, kuma tashi don mu yaƙi dukkan ta'annati. Wannan ita ce manufar tamu gwamnati. Bubu komai a sannu gwamnati tana nan tana kokari sosai mai shaida hakan nan. Tunda rabbi na nan talakawa mai na nan addu'ar mai na nan. Mafita tana zuwa dab, tana zuwa dab, mafita tana zuwa dab, tana zuwa dab. Jihar Niger ku ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Saboda maza jari babu mai yin inkari. Babu mai yin inkari. Kalli maza sun bi maza sun bar garin su da buri. Sun bar garin su da buri. Gwamnatin Naija a yanzu ta zo da sabon tsari. Ta zo da sabon tsari. Matakin kashe juna daina shi ko da A sirri. daina shi da sirri. Gwamnatin bago ku kyale su za su ga canji. Iyalai su za su ga canji. Insecurity a Naija gobe zai zama labari. Gobe zai zama labari. Sadiq Dikos shi ya ce mu yaɗa wannan labari. Ya da wannan labarin. Al'ummar Naija mi wa gwamna fatan alkai. Wa gwamnan mu fatan kairi. Daga yanzu bago zai zama mana annuri. Zai zama wani annuri. Sakon Sadiq Dikos ne wannan. Bago Allah ya kai mu ga nasara. Jihar Niger ku ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ku ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba. Jihar Niger ba mu zaman lafiya. Duk mai shirin ya rusa mu ba zai yi nasara ba.